kan Fatihah ada alam nasrah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanarabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Alhamdulillah rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله. أوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى باين يا بام الله بارن يند ذامي ما أمل الله دكافري بورن يكي يند يجي أمان يند ذامي سلا صلاة الخوف يند يجي مريك بكامي كما كدمي سكتي ثبر كده كافري سأب كمان أمان سلا سجوت الدمو كما كي بياني شوا الدين ينا أمرني دا أيروكو دا سببي كده كشي كادو غرق الله باتار دا كاي أيكي با kaga dai manzon Allah yake ya fita cikin daukar karma Allah amma Allah yake kada ai sakaci ai shigala da sallah kada kafirai su afka muku kuna sallah saboda haka ku raba kafa rabin ku suna sallah rabin ku kuma suna gadin kafirai saboda idan ku shigala da ibada ba ku bi kaidar rayuwa ba za ku yi cutuwa to wannan haka ya kamata rayuwar mu'mini ta zama gabaki daya kada ka shigala da ibada gabaki daya kamar duniyarka kada kuma ka shigala da duniya gabaki daya kamar ibada dole ka raba kafa rabi kana cin rabi kana nan saboda kowanne larura ne kuma Allah ya gaya mana cewa idan ba mu riko da sababi ba kamar yanda ya gaya manzo anan gurin waddal ladina kafaru kafirai suna burin cewa da za ku shagala da sallah ku bar makamanku sai su afka muku su cutar da ku to bayan Allah ya yi wannan bayanin sai Allah yake kuma ƙara ƙarfafa wa mu'mine gwiwa cewa wala tahinu fi ibtigha'il qaum kada ku yi rauni cikin bibiyar kafirai da yaki in takunu ta'lamun idan kuna jin zafin yaki kuna jin wahalar sa fa innahum ya'lamun suma kafirai suna jin wahalar yakin kama ta'lamun kama yanda kuke jin zafin sa wa tarjuna min Allahi ma la yarjun kuma ku kuna raja'in a gurin Allah abinda su ba su da raja'i wa kana Allahu aliman hakima Allah ya kasance mai cikakken ilimi mai cikakken hikima a cikin abin da yake zartarwa na hukunce hukunce saboda yaki yana da wahala mutum yana fita da dukiyarsa da jikinsa duk ya bari fi sabilillah sannan ga barin gida ga kuma fargaban mutum ba zai dawo iyalinsa ba mutum zai bar dukiya zai rasa iyalinsa to amma duk da haka Allah ya ce to su ma kafiran da suke zuwa yaki su ma suna cikin wannan hadarin suna barin gidansu suna isa dukiyarsu da jikinsu su fito amma bambancin ku da su shine ku kuna raja'in cewa za ku samu rahama Allah idan an kashe ku a gurin yaki su ku kafirai ba su da raja'in komai saboda haka ku kamar yadda Allah ya gaya mana a wata ayar cewa ku gaya wa kafirai cewa kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn shin kuna mana tarabbusun cewa wani abu zai same mu in dai ba abubuwan alheri guda biyu ba ko dai aka she mu mi shahada mu samu aljanna ko kuma mi nasara akan ku mu samu ganima mu dauka addinin Allah saboda haka Allah ya ce mu'mine kada su rauni gurin neman yaki da kafirai saboda wakin nan kowa ba jin dadin sai yake ba amma wanda ya dage ya hakuri ya shaja'a to shine zai nasara akan sa kuma Allah ya gaya mana kaidojin da ake nasara da su a cikin yaki inda Allah ya gaya mana a wata aya ta suratul anfal cewa wa ati'u Allah wa rasulahu ku bi Allah da manzansa wala tanaza'u kada ku jayayya tsakaninku fatafshalu wa tazawarikum wasbiru kuma ku yi hakuri ku yi juriya kuma sannan wazkurullaha kaseeran kuma ku ambaci Allah da yawa ku nemi taimakon Allah a gurin yaki idan kun bi waɗannan kaidoji za ku samu nasara a cikin yakin da kuke da kafirai shine Allah yake gaya mana Allah mai hikima ne mai ilimi ne a cikin abubuwan da yake zartarwa na hukunce hukunce na addinin sanam inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma bainan nasi bima arada Allah
Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa inna anzalna ilayka alkitab ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakika mu mun sauko maka da wannan littafi Qur'ani bil haqqi da gaskiya litahkuma bainan nas dan kai hukunci tsakanin mutane bima araka Allah da abinda Allah ya nuna maka ko na wahayi ko kuma na nassi ko kuma abinda Allah ya fahimtar da kai na tunaninka na istinbadi da kiyasi da zaka ya Rasulullah wala takul lil kha'inina khasima kada ka zama mai kariya mai husuma kana karewa masu ha'inci haƙinsu wannan aya ta sauka ne akan waɗansu mutane a Madina wanda mutanen gidan munafikai ne akwai ayan gidan guda uku da Bishir da Bushair da Mubashir to su waɗannan munafikai ne kuma suna zagin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a boye kuma gidansu ba su da arzikin abinci to akwai wani dan uwansu shikenan sai yake da abinci a gidansa da kuma makami ya tarasu a guri daya rannan sai suka je gidan wannan sahabin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka yi mai sata suka sace mai abincin sa suka sace masa kuma makamin sa to abincin da suka sata a cikin buhu yake kuma gari ne saka garin yana garin buhun ya dan huji saka yana zubowa har suka je da shi gidansu lokacin da mutumin nan ya duba ya fahimci cewa an sace masa abincin sa suka bibbi sahu sai suka ga inda garin nan ya shiga gidan waɗannan mutanen ne saka da suka gano su kuma waɗannan mutanen da suka ga an gano su barayi ne sai suka ruga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce gashi su mutanen kirki ne kuma gashi a wani ya musu sharri ya ce sun yi sata dama kuma kafin su je gurin manzo Allah sai suka dauki wannan abin da suka sata suka je suka jefa a gidan wani bayahude da suka dibo wannan abin da suka sata sai suka jefa shi a gidan bayahude saboda kai idan an zo neman abin nan a gidansu ba za a ganshi ba amma kuma idan an je gidan bayahudan nan za a ga abin da suka sata saboda kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada yace wannan bayahude shine barawon da ya saci kayan nan saboda a gidansa aka ga wannan kayan manzo Allah ya sa aka kira bayahudan nan za a yanke masa hannu ana cikin wannan halin sai Allah ya saukar da aya cewa wala takulil kha'inina khasima kada ka zama wato mai husuma mai kare haƙin ha'inai Allah ya bayyana cewa waɗannan mutanen su ne suka saci wannan abincin kuma zuwa da makamin nan su ne kuma suka jefa shi a gidan wannan bayahude wanda ba bayahudan bane ya saci wannan abin malamai sun ce a cikin wannan ayar da Allah ya saukar a cewa Allah ya ba manzon Allah dama ya hukunci tsakanin mutane bima araka Allah da abinda Allah ya nuna maka saboda haka ko babu aya ta Qur'ani babu nassi Allah ya ba manzon Allah dama ya amfani da ilimin sa na sunna da ilimin sa da abinda Allah ya bashi ta gogewa ya hukunci amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ja hankalin mutane idan an zo an kawo masa kara ta husuma mutane suna rigima akwai lokacin da ya ji mutane guda biyu sun zo gurin sa suna jidali sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yake ce musu ni mutun ne kamar ku kuma ina muku hukunci ne da abin da naji kun gaya min saboda haka ba maki ɗaya daga cikin ku yafi zakin baki yafi iya magana kuma bashi da gaskiya sai na zo bisa abin da naji ya gaya min na hukunci na bashi gaskiya bayan kuma mara gaskiya ne saboda haka duk wanda ya zo ya min ƙarya ya gaggaya min magana wanda ba ta gaskiya bace bai danne mai gaskiya na dauki haƙi mai gaskiya na bashi to wannan ya sani cewa wani bangare ne na wuta na yanka na bashi to saboda haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ba duka komai bane Allah yake sauka masa wahayi a cikin abin da yake faruwa amma Allah ya bashi dama yi amfani da hikimar da Allah ya bashi da kuma bisa abin da yaji mutane suna faɗa masa shi yasa ya kamata duk lokacin da mutum zai kai ƙara ya kasance ya faɗa gaskiya saboda shi alƙali bai san gaibu ba iyakacin abin da ka gaya masa da shi zai aiki to idan ka je ka faɗi rashin gaskiya kai shirya ƙarya kuma shi wanda yake da gaskiya ba shi da bakin magana ko kuma ba shi da hujjoji masu ƙarfi kamar dai abin da yake faruwa yanzu a kotunan Najeriya da na duk duniya cewa lauya shi yake magana shi kuma lauya ɗin nan duk rashin gaskiya ka zai iya wanke ka ya kawo dalili na ƙarya a baka gaskiya to ko da an ɗauki wannan gaskiya an baka to kai fa a gurin Allah baka da gaskiya kuma sai Allah ya maka hukunci to shine abin da manzo Allah yake faɗa cewa idan mutum ya zo ya mai daɗin baki ya faɗi magana kala-kala ta gaskiya da ta ƙarya manzo Allah ya ɗauki hukunci ya bashi bayan shi mai mara gaskiya ne to wannan mutum fa ranar alƙiyama ya san cewa wani ɓangare ne na wuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bashi Allah ba zai ƙyale shi ba duk da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya masa wannan hukuncin saboda haka shi wannan mutanen da suka zo suka yi ƙarya ɗin nan suka gaya manzo Allah Allah ya wahayi cewa maƙaryata ne kuma su da suka sace abincin nan da makamin nan shi kuma wannan bayahude ba laifinsa bane ba
to abun mamaki yanda addinin musulunci ke kare haƙƙin musulmai da wanda ma ba musulmai ba kaga ba yahudi ne aka yi masa sharri a nan gurin amma sai da Allah ya sokar da aya wajen aya 9 yana kare haƙƙin ba yahudan nan cewa wannan ba yahudan an masa sharri wannan masu laifi ne duk da ke ba musulmi bane ba saboda addinin musulunci addinin gaskiya ne koda kai mutum musulmi ne idan ka bar gaskiya to addinin musulunci baya tare da kai kaga da aka yi ba yahudi an sharri a nan gurin Allah ya kare shi kuma ya saukar da ayoyi da yawa da ƙarshe shi wannan wanda ya sata din ma da ya ga asirin sa ya tono Allah ya saukar da aya sai ba addinin musulunci ya ridda ya koma maka da ƙarshe ya koma maka ya zama kafiri shine hal Allah ya saukar da aya akan sa cewa man shaqiqir rasula wanda ya saba manzo ya raba hanya ta gaskiya da manzo wai tabi ghayra sabilil mu'minin ya ba hanya ba ta mu'mine ba Allah ya ce wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira da ƙarshe shi wannan mutumin ma da yayi bar addinin musulunci kuma maka da yayi ridda kuma da ƙarshe yaje maka ya ci gaba da sata malamai suka ce akwai wani gida da yaje yahuda bangon zai shiga sai bangon ya fado masa ya mutu yana kafiri yayi ridda gabarin addinin musulunci to saboda haka Allah ya ce manzo ka tsaya akan gaskiya kada ka rinka kare haƙƙin wato marasa gaskiya shi yasa alƙali ba ya yanke hukunci sai ya ji bangare guda biyu saka duk gaskiyar mutum da kake gani idan ya zo ya gaya maka magana kada ka yadda kai hukunci akai sai ɗaya bangaren ya zo ya gaya maka idan dai mutum ɗaya ya gaya maka magana ka ɗauka ai kai kuma ka zartar da hukunci akai zai zama maka laifi kuma za ka yi kuskure saka ba a yin hukunci sai a ji bangarorin guda biyu kaga wanda suka yi manzo Allah ƙarya manzo sallallahu alaihi wasallam har ya ɗauki hukunci ce za a yanke hannun ba yahude to kaga Allah sai ya zo ya gyara wa manzo cewa wannan hukuncin a dakatar da shi waɗannan maƙaryata ne da aka kuma gaskiya ta bayyana cewa masu ƙarya ne shine Allah yake cewa aya ta gaba mai take cewa wastaghfirillah inna Allah kana ghafurur rahim Allah yake cewa wastaghfirillah ya rasulullah ka nemi gafara Allah inna Allah kana ghafurur rahim Allah ya kasance mai yawan gafara ne mai yawan jin kai ga bayin sa mu'minai malamai sun yi magana anan istighfari da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akwai shugaban masu tafsiri Imam Tabari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an umarce shi istighfari anan gurin ne saboda niyya da yake yanke hannun wannan ba yahude kuma bayan wannan ba yahude ba shi ya wannan sata ba saboda haka ya rasulullah yake nemi gafara wannan abu da ka so ka yi baka yi shi ba amma malamai sun masa raddi suka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ai bai ma yanke hukuncin ba ballantana a ce istighfari sannan kuma koda an yanke hukuncin ma ai an yi hukunci ne akan abin da ya bayyana na dalili saboda haka wannan istighfari da aka ce manzo Allah yayi an ce wa istighfari ne ga su waɗannan wanda suka zo suka yi laifi wastaghfirullah lahum kamar ma'anar zancen ka neman musu gafara Allah ya rasulullah ba kai zaka istighfari saboda kanka da abin da kai ba kuma annan ne waɗansu malamai suke magana cewa wannan istighfari da aka ce manzo Allah yayi istighfari ne na yau da kullun wanda Allah yake cewa wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat ka nemi gafara ga zunubanka ya rasulullah kuma daga dukkan zunuban mu'mine maza da mu'minai mata saboda haka mutum yana istighfari ba lalle sai dan yayi kuskure ba musamman annabawa da yake ba sa yin kuskure sai aka istighfarun su kamar tasbihi ne kamar gaisuwa ce ga Allah subhanahu wataala kuma ga ƙarin neman tsarki ne ga Allah amma ga haƙƙin mu wajibi ne mu rinka istighfari yau da kullun saboda zunuban da muke ba da ribara na Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi da manzo Allah ya rawaito cewa ya ku bani adam kuna zunubi ba da ribara na innakum tuznibuna billayli wan nahar kuna zunubi ba dare ba rana wa an aghfiru dhunuba jami'an ni kuma na gafarta zunubai gabaki daya fastaghfiruni ku nemi gafarata aghfir lakum sai na gafarta muku saboda haka kullum muna cikin kuskure ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi cewa kullu ibnu adama khata dukkan dan adam kowane ne shi mai kuskure ne wa khairul khata'in at-tawwabun mafi alheri masu kuskure shine wanda suke istighfari suke tuba suke kuma ga Allah da neman gafara na istighfari to sabaka wastaghfirullah da Allah yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne mai gafara a haƙin manzo neman gafara ne yau da kullun amma kuma malamai sun ce duk inda aka umarci manzo Allah yayi wani aiki a Qur'ani to ai umarnin na al'umma sane kamar an Allah yace da manzo Allah ya ayyuhan nabiyyu taqillah ya annabi Allah ka ji tsoron Allah to ana nufin umarnin shi ma ga al'umma ne ya ayyuhan nabiyyu kamar nan da yace wastaghfirullah ka nemi gafara almuhim duk umarnin da aka yi manzo Allah a Qur'ani umarni ne ga al'umma sa kai tsaye na wala tujadil alladhina yahtaruna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana qawwanan afina
Allah ce wala tujadil anil ladina yaqtanuna anfusahum, kada kai jidali kai jayayya kana mai kare alladina yaqtanuna anfusahum, wannan da suke ha'inta kansu na khiyana da kuma ha'inci. Inna Allah la yuhibbu, hakika Allah baya san man kana khawanan, wanda ya kasance mai yawan ha'inci, asiman mai yawan saban Allah. Wannan karin bayani ne akan waɗannan mutanen dai, wannan zuriya wanda suka zo na gidajen nan wanda suka yi manzo Allah ƙarya, suka ce an zo an musu sharri ba su suke sata ba, suka dauki abin suka jefa gidan Yahudi din nan. To Allah ya umarci manzo Allah kada ya rinka kare musu haƙin waɗannan mutane makaryata. To saboda haka dai, kamar inda addini ya ƙara tabbatarwa, shine duk wanda ya kawo magana sai an nemi ya kawo sheda, idan kuma ya kawo shedan nan sannan a tabbata, idan babu sheda kuma sai ya rantse. Kuma idan mutum ya kawo karar wani, to ba za a yarda da abin da yake faɗa ba, saboda kowane ne mutum, kamar inda Laraba suke cewa zance yana iya zuwa gaskiya ne ko ƙarya ne, duk wanda ya faɗi magana indai ba manzon Allah bane, yahtamilu sidq wal kadhib, zance zai iya gaskiya ne zai iya ƙarya ne. Saka duk inda ka ji daɗin zance mutum ya gaya maka, duk inda kake ganin gaskiya ne, ba za ka iya yanke shawara gaskiya bane sai ka bincike zancen, musamman abin da ya kama da kawo ƙara ko abin da ya kawo shari'a. Ba zai kurin dan mutum ya zo ya ce an min kaza ba, ka ce haka ne, amma kaza a yanke hukunci, sai an kira wanda ake zargi da cewa shi aka kawo ƙara, shi ma an zo an ji nasa. To idan aka yi haka, akwai hali za a kirawo shaidu wanda su tabbatar da gaskiyar abin ko rashin gaskiyar abin. To anan Allah yana gaya manzo cewa ka daina mujadala, ka daina ja'in ja da kana haƙi akan waɗannan wanda suke ha'inta kansu. Allah baya san waɗannan mutane masu yawan ha'inci, masu yawan laifi, da masu wannan gidan ba su da aiki, kamar yadda ka faɗa, har waƙa suke sa zagin sabon manzon Allah, amma suka yi waƙar ba su sa sunansu, sai su ce wani ne ya faɗi waƙar, amma su sabon manzon Allah daga sun ji waƙar sai su ce ai waɗannan mutane suke wannan waƙar suka sa sunan wani, shi yasa Allah ya ce musu asiman, masu yawan sabon Allah. Na'am. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. الله يقول يستخفون من الناس سنة بويو متاني ولا يستخفون من الله لا يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله سنة بويو متاني ولا يستخفون من الله باسكم بويو الله وهو معهم alhali Allah yana tare da su. Idh yubayyituna ma la yarda min alqaul, lokacin suke kukkulla abinda Allah bai yarda da shi ba na zancen da za su je su shirya na ƙarya. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah ya kasance mai kewane da ilimin sa a cikin abubuwan da suke aikatawa. Masu tafsiri sun ce lokacin da suka saci makami din nan, sai suka je suka yi rami, suka haƙa rami, suka binne wannan makamin a ciki, suka ɓoyewa mutane ba sa gani, amma Allah yana ganin su. Abincin shi kuma da suka sata, an ce sai suka je, tunda ba a dafa abinci a gidan, sai suka kunna wuta suka dafa abincin. To aka zo ana binciken wanda suka saci abincin, sai makotan suke cewa mun ga gidan waɗancan mutanen ba su saba dafa abinci ba, amma jiya mun ga sun kunna wuta, saboda haka muna tsammanin abincin da suka sato ne a nan gurin suke dafawa. To sai wanda aka yi wasata suka ce mun yafi abincin da aka sata, amma muna buƙatar a dawo mana da makamanmu. To shine Allah yake cewa suna ɓoye wa mutane wannan abin da suka sata, yastaghfuna minan nasi, suna ɓoye wa mutane yayin da suka je suka haƙa rami, suka binne wannan makami da suka sato a gidan shi wannan sahabi. Wala yastaghfuna min Allah, amma ba sa ɓoye wa Allah, saboda Allah yana ganin abin da suke aikatawa, kuma yana jin abin da suke shirye-shirye na ƙarya wanda suka shirya abin da za su je su gaya wa manzon Allah. A wata ruwaya ma an ce waɗansu mutane suka ɗauka daban wanda ba na gidan ba ne, suka ce da Allah ku je gurin manzon Allah ku gyara mu, ku ce mu mutanen kirki ne, ba mu da matsala, amma gashi an zo an jefe mu da sata, an mana ƙarya, ku je. Akan yi haka idan mutum yana so ya shirya cuta, in yai laifi sai ya hayi wani mutumi, sai ya ce ka je ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka gyara ni. To abinda suka ce, aka ce sun kenan, a wata ruwaya cewa waɗansu mutane suka tura gurin manzon Allah, suka ce ku je ku ce mu mutanen kirki ne, amma an mana sharri, an ce mun yi sata wanda ba halimu ba ne. Aka yi ta gaya wa manzo, har sai da nan manzon Allah ya ɓaci yana ganin ga waɗansu ba su ji ba, ba su gani ba, an musu sharri. To Allah ya ce wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su. Idh yubayyituna ma la yarda min alqaul, lokacin da suke kukkulla abinda suka kula da daddare na zancen da Allah bai yarda da shi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah ya kasance mai kewa da abubuwan da suke aikatawa. Kamar yadda muka sani, akwai magana da Allah yake yarda da ita, akwai magana kuma da Allah bai yarda da ita ba. Ita wannan magana ta da hadari,
dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin wani hadisi da Imam Bilal ya rawaito cewa innar rajula la yatakallamu bi kalima yau da yawa mutun zai magana da kalma guda daya wanda magana Allah ya yadda da ita wannan magana za a shigar da shi aljanna saboda wannan magana guda daya kuma da yawa mutun zai fado ta magana guda daya wanda yana ganin ba komai bace Allah zai kai shi wutar jahannama saboda wannan maganar da ya fada kuma inda manzo Allah yake fada cikin wani hadisi wa hal yakubban nas fi an-nar ala hasa'id al-sinatuhum cewa ba abin da yake jefa mutane cikin wutar jahannama sai abin da harshen su ya tsorarata saboda haka abin harshen mutane girba shine yake kai mutane wutar jahannama saboda haka wannan harshe yana da mugun hadari kaga Allah ya bayani anan gurin cewa suna fadar abin da Allah bai yarda da shi ba kuma Qur'ani ya nuna mana cewa akwai wadansu mutane da suka fada magana guda daya wanda magana da Allah ya ji dadin sa ya ji dadin ta Allah ya sa su aljanna Allah yana cewa fa asabahumullahu bima qalu jannat Allah ya saka musu da aljanna saboda maganar da suka fada saboda zaka yi fadan magana guda daya ta kai ka aljanna kuma Allah ya ce akwai wadansu mutane wanda suka shiga wutar jahannama Allah ya fushi da su suka kafirce saboda wata magana da suka fada walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim haqiqa sun fadi kalmar kafirci kuma sun kafirce bayan musuluncin su kaga wannan magana ce guda daya wanda ta fitar da su daga addinin musulunci saboda haka lalle ya kamata mu rinka duba maganar da zamu fada duk maganar da zaka fada kafin ka fade ta sai ka tsaya ka ga me za ta haifar wannan maganar kama inda kake zuwa ka duba rigar da zaka sa gobe ka duba rigar ka akwai dauda ko babu dauda to kafin magana ta fito daga bakin ka ya kamata ka duba ta wannan maganar me za ta haifar wannan magana za ta yi hada fada wannan magana in wane ji zai ce da shi nake wannan magana za ta yi cutar da mutane so haka yana da mutukar muhimmanci in dai ba ya zama larura magana ce ta zo ta gaskiya za a fada akai ba abinda Allah ya fada to dole mutun ya lura da abinda zai fada saboda harshen nan wani lokacin yafi takobi sara dan akwai lokacin da za a sare ka da takobi idan kai wata 4 5 6 sai ka warke amma akwai mutumin da zai iya gaya maka magana ya sare ka da maganar kai shekara 10 kana tuno maganar da ya gaya maka ta suka baka manta ta ba saboda saran da harshe yake yi yafi saran takobi saboda lalle harshen nan yana da mugun hadari akwai maganganun da za a iya fada su kai mutum wuta kamar inda Allah ya nuna mana anan gurin ma la yarda min alqaul suna fadar abin da Allah bai yarda da shi ba na maganganu Allah kuma mai kewayewa ne da abin da suke aikatawa na'am ha antum ha ula jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm alqiyamati am man yakunu alayhim wakil Allah ya ce ha antum haulai ha antum sai ga ku haulai waɗannan jadaltum anhum kuna yin jayayya wajen kare waɗannan masu inci fil hayatid dunya a duniya an ce yahudawa ne suka zo suka yi ta kare waɗannan mutanen da ƙarshe suka ɗauke su ma suka gudu da su Allah yake cewa to gashi kuna yin ja'in ja kuna mujadala saboda kare waɗannan a duniya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati idan to aka je aljanna waye zai zo ya ja in ja da Allah amman yakunu alaihi wakila ko kuma wane ne zai zama wakilinsa a gaban Allah waɗannan makaretan idan mutum ya zo a duniya ya rashin gaskiya yana da daurin giddi yana da connection an je an magana da sama an taba waya an zo an ce ya kyale shi ya tsira to idan aka je lahira kuma Allah ya tsira shi a gaban su wa zai zo ya kare shi ko wane ne zai zo ya zama wakilinsa a gaban Allah abinda Allah yake gaya musu kenan cewa waɗannan mutane kha'inai da suka yi cuta gashi yahuda kun fito da yawa suna ta turo mutane suna cewa su masu gaskiya ne da ƙarshe ma an dauke su an gudu da su to idan kun yi jidali kun yi mujadala akan kare su a duniya to idan aka je gaban Allah to wane ne zai zo ya mujadala ya gaya Allah ƙarya akan waɗannan mutane ko kuma wane ne zai zama wakilinsu a gaban Allah ya ce Allah ka kyale waɗannan mutanen masu gaskiya ne kamar inda ku zo kuna mujadala a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna faɗan maganganu wanda ma masu gaskiya bane ba idan an je lahira za ku yin haka ba za ku yin haka ba shi yasa Allah ya faɗi wannan ba wanda zai zama wakilinsa a gaban Allah su aka yi tsira a duniya a lahira Allah zai kama su ba su sha ba na'am wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillah ghafuran rahima Allah ya ce wa man ya'mal su'an wanda ya aiki mummuna na zunubi aw yadhlim nafsahu ko kuma yi wani aiki da ya zalunci kansa na sabon Allah
ثم يستغفر الله سننيني مغفرة الله يجد الله غفورا رحيما زي سام الله ميوان غفرة ميوان جنكي ابن عباس يأتي وانا آير الله يسوكر دعيتني كمار أنا كيرم ودن نمتاني تياس دو ستوبة إذن ستوبة الله زي مستغفرة kuma tuban da zasu yi kamar yadda muka ce akwai bambanci tsakanin istighfari da kuma tuba shi istighfari shine wanda ake karantawa da baki astaghfirullah astaghfirullah tuba kuma shine mutun ya bar aikin saboda ka sai ka hada guda biyun ka ce Allah na tobe da bakinka kuma ka tuba ga Allah gabanin aikin to saboda haka idan mutun ya hada waɗannan guda biyu to tabbas zai samu Allah da yawan gafara kuma an ce wannan ayar ta ɗaya daga cikin ayoyi wanda suke sa raja'i suke sa kauna cewa duk laifin da mutum yayi in ya tuba ga Allah Allah zai gafarta masa saboda kamar yadda Allah ya faɗa cewa dan adam duk laifin da zaka yi da zaka zo ka zo min da cikin ƙasa duniyar nan gabaki daya ce laifinka ne gabaki daya Allah ce summa ataitani ka zo min la tushriku bi shay'an baka shirka din ne komai ba ka nemi gafarata Allah ce gafartu laka sai maka gafara wala ubali ban damu ba inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha Allah abinda kurun baya gafartawa shine idan an yi shirka da shi amma duk abinda ba shirka bane duk laifin da zaka yi wa Allah idan ka nemi gafararsa Allah zai iya gafarta maka ba komai bane a gurin Allah shine hadisin da aka rawaito wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hannun sayyidina Ali Allah ya kare da a gare shi yake cewa duk wanda naji ya faɗi magana yace manzo Allah ya faɗa sai in ce ka rantse min yace amma akwai maganganu da naji a gurin bakin manzo Allah kai tsaye wanda suka amfane ni yace naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk mutumin da yayi wani zunubi ya saba Allah ya je bayan ya gama zunubin ya salla raka'a biyu bayan ya salla raka'a biyu kuma ya nemi gafara Allah ya istighfari Allah zai gafarta masa wannan zunubin saka duk zunubin da mutum yayi in ya nemi gafara Allah ya salla raka'a biyu nemi gafara Allah sayyidina Ali ya ji manzon Allah ya faɗa Allah zai gafarta masa wannan zunubin kamar yadda Allah ya ce yaji dillahu ghafurur rahima zai samu Allah mai yawan gafara mai yawan jinkai na'am ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما ومن يكسب إثما دو وند يتصورو شي وني ليفي نا ذنبي وند يي وني ليفي يا ايكتا شي فإنما يكسبه على نفسه تو ونن ليفن يا تصورو شي ني يا ايكتا شي ني على نفسي اكسا كانسا وكان الله عليما حكيما الله mai cikakken ilimi ne mai hikima ne a cikin abin da yake zartawa duk wanda yayi laifi to wannan laifin nasa ne shi kadai ba zai shafi kowa ba kamar yadda Allah yake cewa wala tazir waziratu wuzra ukhra ba wata rai da za ta dauki laifin wata rai bayan da za a mutun dan babanka ne ko danka ne ya je yayi laifi a zo a kama ka a ce sai kai kai wannan laifin ko kuma a ce danka yayi laifi a ce sai a kama uba ko uba yayi laifi a ce a kama da wannan shine kaida ta gaskiya ta addinin musulunci ta duk duniya ba wanda zai dauki laifin wani in aka ce ranar alkiyama duk laifin da mutum yayi shi ya yi wa kansa shine sabanin bambanci tsakanin musulunci da kiristanci yanzu su kiristoci abinda suka cewa duk wanda aka haifi mutum ranar da aka haife kama kai mai laifi ne laifin mai kai saboda wannan bishiya da annabi adam ya ci wai laifin ya biyo ayansa gabaki daya shi da suka cewa original sin wato laifi original ba wanda ya tsallake shi original sin laifi original wanda annabi adam ya ci wannan bishiya da Allah ya ce kada ya ci a cikin aljanna saboda ka duk dan adam da aka haifa a duniya kana zuwa da wannan laifin cin bishiya za a haife ka to kaga wannan ba daidai bane ba tunda Allah ya ce wala tazir waziratu wuzra ukhra ba wata laifi za ta hau laifin wani ran annabi adamu ya ci bishiya saboda ka bai shafi ƴaƴansa da ya haifa ba ballantana a ce duk wanda aka haifa da laifi aka haife shi baka da mafita sai ka je wai ka mika wayan ka ga Yesu sannan zai nemi maka gafara saka inda Allah yake gaya mana anan wurin duk wanda yayi laifi laifin nasa ne shi kadai yanda laifin wani zai shafe ka kurin shine idan wato da kai haka aka hada baki misali mutum zai sata sai aka hada baki da kai ka zo kana nuna masa hanya ko kuma ka dan leken asirin sa cewa ka je lokaci kaza ba sa zama lokaci kaza mai gadi ya bacci to duk da ba kai kai laifin ba to kai ma laifin ya shafe ka tunda akwai hannunka a ciki ko kuma ya kasance ka sa hali a laifin in ya zama ka ba da gudunmuwa a cikin yadda za a yi laifin to laifin zai iya shafa ka koda ba kai kai laifin ba koda gudunmuwa ka bayar alal aqal za ka iya zama shaitanu akharas abin da ake nufi shaitanu akharas shine kurman shaitan akwai shaitan wanda baya magana shine ka ga masu laifi suna yi ka kautar da kai ka nuna ba ruwanka tunda manzo ya gaya mana ce mar aminkum munkaran duk wanda ya ga abin kiya cikin ku ya gyara da hannunsa idan ba zai gyara da hannunsa ba ya gyara da harshensa in ba zai gyara da harshensa ba ya ji haushi a zuciyarsa to wannan gyarawa da harshe kowa zai iya yinta ba lalle sai ka samu mutum ba idan kana jin tsoron sa zai dake ka
zaka iya zuwa ka zage ka ga yan sanda mutun ne ka tada shi a lungu dan daba yana sai da kwayoyi idan ka ce ba ruwan ka kai cige to ka ba da gudunmuwa cikin saban Allah amma idan ka zaga sai ka je ka samu mai unguwa ko ka je ka samu hakimi ko ka je ka ga yan sanda ka kai leken ka fada musu sirrin da yake faruwa idan ba haka ba ka kai laifi tunda ka ba da gudunmuwa ka gani saboda akwai laifin da ba sai ka aikata shi ba zai zama maka laifi kaga wannan ka ba da gudunmuwa indirectly saboda shine laifi ba abin da yake so mutanen kirki su ce ba ruwan su da shi to inda kace ba ruwan ka da shi ka saka masa mara to kamar ka bashi gudunmuwa ne kuma ka zama shedan kurman shedan saka dole an ka ga mai laifi sai ka dau mataki akai matakin da zaka dauka idan zaka yi zuwa ka hana da karfin hannunka ka je ka hana idan ba zaka yi da karfin hannunka ba ka fada da bakin ka ba lalle sai ka same shi ba ka zaga ka ga ya wanda zai hana shi wannan laifin idan baka haka ba ka zama shedan akhras shedan kurma wanda ko shedan bebe wanda baya magana to saboda haka shine laifin zai iya shafaka idan kai shiru amma banda wannan duk wanda ya tsororaci zunubi laifin sa akan sa zai kare ba zai shafi kowa ba na'am wa man yaksir khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtana Allah ce wa man yaksib khati'atan aw ithman duk wanda ya tsororaci ko ya aikata wani abu na khati'a na kuskure ko aw ithman ko na saban Allah na zunubi thumma yarmi bihi bari'an sai ya dauki laifin ya jefu wanda ba ruwan sa da laifin ya ce shi yayi laifin to wannan mutum faqad ihtamala buhtanan haqiqa ya daure ya dauki zance na ƙarya aiki na ƙarya wa ithman mubinan kuma ya dauki zunubi mabayyani mai girma wanda Allah zai kama shi a ciki abinda Allah yake ƙara nuna mana a nan gurin shine akwai wanda idan suka yi laifi ma saboda su kare kansu sai su dauki laifin su dora wani mutumi kamar inda waɗannan mutanen suka yi laifin nan kaga su suka je suka yi sata amma sai suka je suka dauki kayan satan nan suka jefa gidan wani mutumi suka nuna wancan mutumin shi ya sata to wannan laifin wato double laifin ki ne ba su asalan sun yi laifi na sata kaga akwai wannan zunubin sannan ga zunubin sharrin da suka je suka yi wani mutumi suka jefa a gidansa kaga wannan laifin sai ya zama guda biyu laifin sai ya fi mun mutum shi kadai wanda ya je ya sata bai dora kowa ba amma su bayan sun yi satar kuma sannan suka je suka jefa laifin akan wani mutumi to kaga laifin sai ya zama guda biyu to shi yasa da karshe lokacin da lamarin su ya bayyana ya zama wasu na mafita sai shi wannan ya gode kuma maka ya rida ya ba addinin musuluncin gabaki daya ayar da ta shige take cewa ba wanda zai dauki laifin wani shine aka ce in dai ba mutum bane ya ce maka akai laifin ka ba da gudunmuwa ko kuma kana ganin ana laifin kai shiru ka ki taimakawa to ba mu da matsala a kasar nan gabaki ɗaya kasar nan matsalar mu shine dukkan mu ba mu damu da kasar nan ba kowa ba ruwan sa saboda zaka ga ana laifi ka shige ba zaka dau mataki akai ba da yawa an san masu laifi ga inda suke sai ka ga mutum ba zai je sanar da hukuma ba ko ya sanar da wanda za su gyara ko ka san wani mutum yana algusa a kasuwa ko kuma ka san wani mutum mara gaskiya ne a wani lungu kowa ya nuna ba ruwansa ko harka gaban sa yake to wannan shine babban matsalar mu a kasar nan da a ce kowa ya ga mai laifi zai je tona masa asiri to da asirin kasar da lamarin kasar nan ya gyaru amma babu babban laifi ko da baka aikata laifi idan kana kautar da kai ga masu laifi kai ma ka zama mai laifi ko kuma ya zama kana jin tausayin mai laifi dan malamai sun ce jin tausayin mai laifi shi ma laifi ne kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani cewa wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi kada ku ji tausayin masu laifi lokacin da za a zartar musu da hukunci saka idan kaga mai laifi kana jin tausayin sa bayan laifin da ya cuci alwa to kai ma din a karkashin zuciyarka kai ma mai laifi in ka samu dama za ka yi wannan laifin saboda haka mai laifi ba ruwanka da shi ba zancen ka rufa masa asiri ba zancen ka tausaya masa duk inda za ka tona masa asiri mai laifi ka tona masa wannan shine abubuwan da suke faruwa duk kasar da kaga ta gyaru ba hukuma bace kadai take gyara kasar ko dan kasa a gudunmuwar da zai bayar amma lokacin da dan kasa suka ce aiki na gwamnati ne mu ba ruwan mu yan sanda su za su kama yan sanda su su kaza mutane ba sa ba da gudunmuwa to kasa ta gama lalacewa to shine kuma laifi yake yaduwa saboda shi mai laifi ba abin da yake so kowa ya ce ba ruwansa da shi a bashi har kasa yake ba ruwan kowa da kwashi kamar yadda lamarin kwayan nan ya faru yanzu ba abin da yake cinye al'umma kamar kwayan nan kowane lungu kowane gida yanzu an ce masu shan kwaya a Kano da Jigawa sun fi mutum miliyan uku kuma wasu sai da kwayan nan waɗansu sun san su ba za a tona musu asiri ba sai a kyale su sai a biya ɓaci to saboda gaskiya mu muna ba da gudunmuwa cikin lalacewa ƙasar nan yadda ba ma ba da tonin asirin masu laifi ba ma zuwa muna faɗa duk inda ka ga mai laifi ka je ka tona asiri ba zuga kai ba ba kuma annabi manci kai ba dan malamai sun shirya wata waka suka ce annabi manci baya kasancewa a cikin abubuwa guda shida suka ce mutazallimin
idan mutum ya zama yana zalunta mutane ko ya zalunce ka to dan ka je ka kara ka ce wani azzalimi yana cutar mutane ko mutum ne ka san yana sayar da shinkafa amma yana rage adadin shinkafar kwano ko kuma yana algos ko kuma ka je kai ciniki da shi ya cushe ka dan ka je ka kai shi kara baka zalunce ba mutazallimin ko kuma wa mu'arrifin ko zaka sanar da wani ka ce wannan nan da ka ganshi mutumin nan gajere ko mutumin nan mai hannu daya ko mutumin nan mai ido daya ba niyyar ai bata shi kai ba kana fadar shaida da za a gane shi ne saka wannan shi ma ba za a ce ka zo da annabi manci ba mutazallima wal mudhirin fiskan ko mutumin da yake bayyana fasikanci ba jin tsoron al'umma yana zuwa yana shan giya a gaban mutane ko ba jin tsoron a ce shi kaza ne to wannan dan an ji an yada shi tana dama baya sirrantawa ba laifi bane wa mustaftin lokacin da kake yin fatawa idan ka zo ka ce mallam a cikin matsala ta na samu matsala da wani ya min kaza mai hukuncin kaza ko na samu matsala da matata ko na samu matsala da wani akan kaza to dan ka kama sunan mutum lokacin da kake fatawa shi ma ba za a ce ka ci naman sa ba wa man talabal i'anati fi izalati munkari ko kuma wanda yake neman taimako inda za a gusar da munkari wani mutum ne yake cutar mutane yake sata ko yake tare hanya ko yake sai da kwaya to dan ka zaga ka je ka ga shugabanni an zo an kama shi dan ma baka ci naman sa ba baka yi munafinci ba duk waɗannan ayyuka ne alheri a ƙarshe ma lada zaka samu a cikin waɗannan abubuwa guda shida da malamai suka faɗa na walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hamma ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay'in وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما الله يشهد ولولا فضل الله عليك ورحمته بعد أن فعل الله درامك سبأ عليك يا رسول الله لهم طائفة منهم دعوة نسوا جمعوا دقتشكين منافقنا سنيكو قرن أن يذلوك سبتدكي wa ma yudilluna illa anfusahum ba za su fata da kowa ba sai kansu kaga waɗanda suka shirye ƙarya suka zo suka faɗa abin da ba shi ba har manzon Allah ya ce a kamo bai Yahuda na yanke masa hannu kaga da an zartar da wani hukunci da tana an yi kuskure ba ƙarami ba to saka yace Allah ya ce akwai munafikai wanda suke zuwa suna so su shirya maka ƙarya su fatar da kai amma Allah yayi falala da rahama Allah ba zai bari wannan ya faru ba saboda haka duk wanda Allah ya dora shi akan wani matsayi na shugabancin mutane ko na alƙalanci ko na sarauta ko na abu to akwai masu ƙarya fa da suke zuwa wanda suke so su burmaka da cuta sai ka rike da taka tsantsan sai Allah ya kawo maka dauki akwai wanda su ba su suke ai nasara a gurin gyara ba su suke suka abin da zai cakuɗa lamari kamar yadda Allah ya faɗa a nan gurin kaga su manzo Allah shigo shigo sun yi sata kuma sun je sun jefa sata a gidan wani kuma sun zo sun wancan shari'a a gurin manzo Allah kuma manzo Allah ya ce a kira mutum za a yanke masa hannu to kaga sun zo su burma manzo to da an ce an yi gaggawa ba da ban Allah ya kawo dauki ba an kawo mutumin nan an yanke shi to kaga munafikai za su tiyada cewa ba annaban Allah bane gashi sun yi ƙarya ba a gano su ba kaza kuma su cakuɗa al'amari Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum Allah zai kiyaye ka ba su fatar da kowa ba sai kansu wa ma yudurunaka min shay ba za su cuce ka da komai ba wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma Allah ya sauko maka littafi shine qur'ani wal hikmata da sunna wa 'allamaka ma lam takun ta'lam Allah ya sanar da kai abinda baka sani ba na ilimin qur'ani da ilimin sunna da ilimin shari'ar mutane wa kana fadlullahi alayka 'azima falala Allah ta kasance mai girma ce a kanka nan ne Allah yake nuna mana malamai suka ce falala ilimi kaga da Allah ya faɗi cewa ya sanar da kai abinda baka sani ba sai Allah ya ce lalle falalar da nema ka wato falala ilimi babu falalar da tafi wannan falala ce mai girma shi ne suka ce a duk abinda Allah ya manzo Allah baiwa ba abinda Allah ya nemi manzo Allah ya kara masa ilimi Allah bai ce ka nemi karin yaya ba ko karin kudi ko karin sarauta ko karin daukaka cewa kurin wa qur rabbi zidni ilma Allah ka kara min ilimi Allah ka kara min ilimi Allah ka kara min ilimi saka aka ce shine bambanci ilimi akan duk wata baiwa da Allah zai wani shine baiwa da Allah ya ce ya fifita manzon Allah da ita wa kana fadlullahi alayka azima kuma Allah ya roki mai ya gaya manzon Allah kullun ka ci gaba da neman karin ilimi saboda ba baiwa da Allah zai wa dan adam kamar ta ilimi anan zamu dakata sai mu sace goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bakan ta kulu Allahu kafa ku magabatan mu Allah ya gafarta musu wanda suka hidima a wannan masallacin limami Allah ya kai musu rahama mu kuma Allah ya kaita namu zuwan duwan da yarsa iyaye ko ƴan uwa ko iyali Allah ya gafarta musu Allah ya gafarta musu mai maza da musulmai ta kulu Allahu kafa ku kan ta fatiha da al-munashrah halin da ake ciki a kasan nan na damuwa da tsada abinci da walhalu da rashin tsaro
da lalacewar tarbiya da wahalhalu kala kala Allah kai mana magani Allah ka mana dauki Allah ka ragunta mana kan ta Fatiha da ayatul kursi kanta ila fa da falaki na shar da mutun da aljanda dare da rana duk abin da muke jin tsoro Allah ya kare mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta nema Allah ya kare mu da lafiyar mu Allah karfa mana asiri Allah ya kiyaye dukkan musiba da sharri da tashin hankali da musiba duk abin da zai cutar da mu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da ila fi da falaki da nasi وشكا دفاتي هذا صلاة الفاتح الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صادق الصدق صادق الوعد وكان الله بما تعملون عليهم رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد فتحنا أبواب الحكمة وصلنا على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنيم ولمولا أنيم ونصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.